Al'umma na gudun hijira a jihar Zamfara. Shin menene dalilin hakan? A Najeriya 'yan bindiga na ƙara matsa ƙaimi a hare-haren da suke kaiwa wasu garuruwan Jangebe da Magazu na jihar Zamfara, inda suka sace mutane don neman kuɗin fansa bayan sun aikata kisan gilla da ɓarnata dukiyoyin jama'a. Matsalar hararen 'yan bindiga da ta addaba al'ummar garin Jangebe da wasu ƙauyukan su aƙalla 5 a yankin ƙaramar hukumar Talatal Mafara da ke jihar Zamfara, wanda yake ƙara ta'azzara. A cewar wani mutumin yankin da ya nemi a sakaye sunansa, ya ce tun daga ranar Talata har zuwa Laraba, ƙauyukan Jangebe 5 zuwa 6 suna cikin ibtila'in kashe-kashe. Mazaunin na Jangebe ya shaida wa manema labarai cewa a watannin baya an samu sauƙin lamarin, sai dai a kwanan nan abin ya dawo sabo a yankin Talatal Mafara ta Kudu da kuma yawancin mutanen ƙauyukan yankin. Muna roƙo gwamnatin tarayya da ta jiha da su kawo mana ɗauki. A garin Magazu na yankin ƙaramar hukumar Tsefama, hararen 'yan bindiga suna ƙara munana, kamar yadda wani mutumin garin wanda baya so a faɗi sunansa ya bayyana cewa a baya an samu sauƙin lamarin sosai, sai dai yanzu abin ya dawo fiye da yadda ake tsammani. Ko ranar Laraba sun shiga garin Magazu sun kwashi matan aure, mata da magidanta na ta barin garin domin yin gudun hijira. Mutumin ya kuma shaida cewa a farkon watan Ramadan 'yan bindigar sun shiga sun ɗauki mata gida-gida, sai da aka ba da miliyan 4,300,000 bayan an kai musu, suka kuma nemi a saya musu mashin, kuma bayan sun sako matan da kwana 2 suka sake dawowa suka kwashi mutane. Sai dai gwamnatin jihar ta danganta hakan ne da irin matsin lambar samame da jami'an tsaro ke kai wa 'yan bindigan ta sama da ƙasa a maɓoyarsu. Suleiman Bala Idris, mai magana da yawun gwamnan jihar ta Zamfara, ya ce waɗannan hare-haren ne irin na ramuwar gayya. Cikin 'yan makonnin nan an kashe shugabanninsu da dama, kuma jami'an tsaro na ci gaba da kai musu farmaki, kuma suna samun nasara, kuma wannan abin ne ya sanya su suka fantsama suke kai hare-hare ƙauyuka suna kashe mutane domin su sake tada hankulan al'umma. Malam Suleiman Bala ya ce akwai zama da mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Malam Nuhur ba da ke yi da gwamnonin Arewa domin lalubo mafita. Wannan dai wani albishir ne kamar yadda wasu ke gani, ba wai ga jama'ar jihar Zamfara kaɗai ba, har ma da sauran dukkan wasu wuraren da matsalar tsaro ta zame wa ƙarfen ƙafa a yankin Arewa maso yammacin Najeriya, kuma suna nan cike da fatan gani a ƙasa. Menene mafita, kuma wani mataki kuke ganin gwamnatin Najeriya za ta ɗauka fiye da wanda ta yi a baya? Za ku iya bibiyar shafukanmu na sada zumunta kamar su Instagram, TikTok, link, Facebook da shafin X. ZTV Africa, nuni da baiwa da al'adun Afirka.